أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وموالاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الله يا قوم، يوم رن الله دي يوشيني فركم وتا نجمة أولى هجرة نمي قدام النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا دي شكرا دبو دري حدو دا أربعين دا أوكو يا داشي دوتن ديزمبر إن دقوانا بيار شكرا عفوان النبي إيسا عليه الصلاة والسلام نادي شكرا دبو بيو دا إشرين دا ديا جماعة منا تريد أمدة الأحكام واندا حافظ عبد الغني المقدسي يبغى واندا عبد الله بن عبد الرحمن بن صالة آل بسام يما يشارين داكي تيما يتسير العلام شي مكيما شري غرغودون حالي انا كرنت دمو رايوم نيو دو كلون وخاصه ابنديك يا شافي بوتن علم منا تشكم باب مواقيت الصلاه بابي ديكي بيان لو كنت نسلا يو ذا متشكن الحديث التاسع والاربعون حديثنا اربعين دترا عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال ائتم النبي صلى الله عليه وسلم فخرج عمر فقال الصلاة يا رسول الله رقد النساء والصبيان فخرج ورأسه يقطر يقول لولا أن أشك على أمتي أو لولا أن أشك على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة هذه الساعة. وانغا حديث دا إمام البخاري دا إمام المسلم سن كرويتو ينا نونا منا لوك تنسل لشاء النبي صلى الله عليه وسلم ينا إيه جنكري يفتو أجكندري mana karfi bakwai da rabi lokaci ya kai amma manzon Allah yana iya bar har karfi 9 da rabi ko karfi 10 sannan kuma yara na zuwa masallaci sannan mata kuma suna zuwa masallaci wannan shine abinda hadisin zai karanta da mu sannan kuma zai nuna mana ladabi na sahabbai gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an karbo daga Abdullah ibn Abbas Abdullahi ibn Abbas murga mai bayanin shi gurgudun hali shine babban yaro na Abbas ibn Abdul Muttalib renoni na gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya tarbiyatar da shi kuma manzo Allah ya mai addu'a Allah ya bashi ilimi kuma Allah ya bashi ilimi Allah ya kara musu yadda da shi da baban shi Abbas duka sabai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam قال عبد الله بن عباس يا شيء ائتم النبي صلى الله عليه وسلم وترى أن مزون الله صلى الله عليه وسلم يا جنكرين صلى الليشا ائتم كنا خرج في وقت ظلمة الليل يا فتولوك عند دهو يمي يشجع شكا شيء manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jinkirin fitowa ga sallar lisha fa kharaja umar fa qala sayyidina umar yafto cikin masallacin ana jiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karfi 7 da rabi ya kai manzon Allah bai fito ba karfi 8 da rabi manzon Allah bai fito ba karfi 9 karfi 9 da rabi zaba karfi 10 سيدنا عمر شيفتو سيجي الصلاة يا رسول الله هكذا نقول فاديكو الصلاة يا رسول الله
nyace as-salatu daban, nyace as-salata daban. Ba sai ba ko na kowa as-salata shi ma ya fadi, na gudu ka as-salati ya fadi bil fata don ma ya fadi. Wanda nashi yace as-salatu ya rasulullah, yana cewa ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salla. Wanda yace as-salata ilzami salata ya rasulullah, ka fito ka ba mu mai ka ba mu salla. Kun fahimce ne ko? Ka fito ka ba mu salla. Amma ba yana horon manzon Allah bane, ba yana command manzon Allah bane, bai isa ya command manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Inma ina haka yana faruwa cikin ilmin nahwu, idza kana talab min al-adna ila al-a'la fa huwa ad-du'a. Idan wanda yake kafi shi girma da daraja, yana neman abu wurinka kaman yana horonka, kaman yana neman alfarma ne, ko ko yana neman addu'a ne, kaman ni da kai kullum na cewa rabbana atina fid dunya hasana, muna roƙon Allah ne, ko dai muna horon Allah ne shin yayi muna, muna roƙon shi ne. Kuna fahimta ko? Amma inda kaman kai da shi duka saran juna ne, shi mu ce mai al-iltimas, ina neman wane ka yi min kaza, saboda ban kai in ce shi dole ka yi min ba, amma ina fi ka daraja ina horonka ne. To da sayyidina Umar da manzon Allah an gama, kuna fahimta ko? Su ne masu ladabi da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Tunda ranan da ayan ga ya sauka, sayyidina Umar zai yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma shin an ce daga muryan shi kadan don manzon Allah bai ji, saboda ladabi gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So shi ce as-salata ya rasulullah, muna neman ka fito ka ba mu sallah ya kai annabi Muhammad. Shi zai nuna mai ta'lil, zai nuna mai sababin abin da yasa ya fada haka nan. Shi ce raqadan nisa'u was-sibyan, mata da yara kana sun yi kwana lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida. Ka duba annabin da yake bi da girman kai, fa kharaja wa rasuhu yaqturu, shi ka ce fa kharaja musri'an, shi manzo Allah ya fito da sauri, yayi wanka bai ma share ma kanshi ba. So shi da manzo Allah ya fito wa rasuhu yaqturu ma'an, ga ruwa ma yana diga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi wanka yayi alwala bai ma share kanshi ba, an ka ce mai ya fito. Manzo Allah bai ce don ni ne manzo Allah ba, lokacin da naga dama zan fito ba, shi manzo Allah sai ya fito sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah ya fito shi yana cewa laula an ashukka ala ummati, ba don kada in wahal da al'umma na ba, ko kuwa laula an ashukka ala nas, ba don kada in wahal da mutane ba, la amartuhum hazihi salat, da na hore su da wannan sallah bi hazihi salat, la amartuhum hazihi sa'a bi hazihi salat, da na hore su da wanga lokaci, da na hore su wanga lokaci bi hazihi salat, da wanga sallan da za mu yanga. Ku ji inda kyau fawo, laula an ashukka ala ummati, in ba don kada in wahal da al'umma na ba, aw ala nasi, ko kuwa in ba don kada in wahal da mutane ba, la amartuhum hazihi sa'a, da na hore su wanga lokaci bi hazihi salat, da wanga sallan da za a yi. Kun fahimce ni ko? Kalma jumla la amartuhum fi'lun wa fa'il wa maf'ulul awwal hum, maf'ul awwal wa maf'ulul thani hazihi sa'a. Kun fahimce ni ko? Hazihi sa'a shine me maf'ulul thani. Kalma amara ta taju ila maf'ulaini, maf'ulul awwal
ومفعول ايه؟ مفعول الثاني. اما مفعول الاول فهو الضمير هم، لا امرتهم، هو مفعول الاول. ومفعول الثاني هذه الساعه. اما بهذه الصلاه شبه الجمله ايه، وقع بين اللازم والملزوم. فش الشيكه شيء ام بعدون كذا وحل ده الامه نابا كوكو ام بعدون كذا وحل ده متانيبا لا امرتهم هذه الساعه داناه ريس وانغلوكا شيء بهذه الصلاه دوان غسل سلم الكنا صلى العشاء كفتشينكو. نعم قريب الحديث ايتم دخل في الظلمة ما زال الله صلى الله عليه وسلم يافتو لوك عند دوحو يمي يشغا دوحو يشغا شي كلمة ايتم شيني ظلمة الليل دوحو دريكينا. والمراد ابنفي أنه أخر صلاة العشاء بعد ذهاب الشفق. مزون الله صلى الله عليه وسلم يا جنكر تفلل العشاء بايم بويم بجاجاتا شفق شيني بجاجاتا إذا رانا إن يفادي مرنشي قاق وانا أبنا كونشي قبس حكا ويما جنة تو إنشي ما إن يبويا يبويا با أقريش لوكا تلشا يميكينا يا شيخا تو مزو الله صلى الله عليه وسلم لوكتي اللي شا يا شيخا اما بيفتو يا مسلبا شي تشكن داري تو وانغ شيني ابندا مالن كي فديوا فصلاها في ظلمه الليل مزو الله يا ذو يد متاني صلى اما اتشكن داري صلى اللي شا كنا شي مشي مزو الله يا ذو يد فلنا كمان كرفي غوم كينان داري سبوده داري ان ذاكر باشي اوكو هكا ذاكر باشي كرفي شدة بقوا يتقوا استارا قوما أنسى مديكنا سانان شادة شابيو كرفي دي كرفي بيو أنسى مبيو كنا كرفي أوكو كرفي فلو كرفي بير كرفي شدة أنسى مأوكو كنا لو كشند الله كيسوكو ومكمن ديك يا ذو تكن حديثي شند كرفي بيو زوا كرفي أوكو تو شي كرفي دي دربي كرفي بيو كرفي بيو دربي كرفي أوكو تو ان الله يا سوكو تو لوكاشن دي كي سوكو واكينا منا الرحمن الله يا سوكو لوكاشن دي الله في شي انام يا بقات ابو كذا تو ون لوكاشي كينا اما كذا كذا بكر في فولي دربي كتاشي كادي سام صلى الصبا انا فهمتكو الله سام داشي اختلاف العلماء معلوم ما سنكر وجنس علمي اختلف العلماء في صلاه العشاء هل الأفضل التقديم أو التأخير؟ معلوم ما سنكره جنانس علمي دنگني غا بنديك ياشا في سلل لشا شن أبنديك يافي شيني أغاقو تاين سلل لشا دا لوكا جيار غاياك أي كوكو أبريش شكين دريسو سي أي واني يافي مالا يجي فذهب إلى الأول جماعة من العلماء وين سما لما سنجي كان cewa abin da yake yafi shine a gaggauta yin sallar lisha kamar yanda mun kasaba yi idan lokaci ya kai karfe 7 da an kiran sallah she mufto mai sallah wayan sama lama sun ce wannan lokacin nan shi yafi me yasa mustadillina bi anna al adata al ghaliba لرسول الله صلى الله عليه وسلم التقديم ثنك تشوي ابن ديسا ما في يوانچين الادان النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا غغوتين صلاني اذا لوكاجين صلى يرغا يكاي مزو الله صلى الله عليه وسلم فرق لوكاجي كيين صلى ما في يوانچي تو كودا مزو الله يا جنكرتا لوكاجي بيرنا تشوا كرشن لوكاجين نان شي يفي با انما abin da yake yafi farkon lokacin da shi yayi shi yafi wanga shine dalilin su walam yuakhirha illa fi awqatin qalila manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai jinkirta sallah ba shi dai wa'ansu lokuta kadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta yin sallah to me yasa manzo Allah ya jinkirta yin sallah shi suka ce li bayanil jawaz manzo Allah yayi hakan ne
dunya nuna maka ya halata masallaci su dace yau gade ba mu yin sallar isha karfe 7 da rabi yau karfe 10 za mu yi me za mu yi in sun ka dace ba laifi bane to shi manzon Allah yayi amma abin da yake yafi farkon lokaci ai me ai sallah kun fahimce ni jama'a sa'annan kuma nabiyu suka ce au lil uzr ko kuwa saboda wani hanzari shine liman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine liman lokacin sallah ya kai bai fito ba kuma ba yayi tafiya bane kuma ina nan ana fahimta ko watakila yayi kwana ne wani abu ya same shi in dai an ka shiga an ka ce da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ya kai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na sani na fito kaga ba ku dama ku yi mai kenan ba ku dama ku yi sallah shi in yayi mai shi ya fito ba mu ce wanga ya zama mu al'adar mu ne yanzu fawo a'a mu yanzu in liman in bai fito ba yana da kyau a san me yasa liman bai fito ba yake rashin lafiya ne wa hafata sallah aswa yana da kyau shi a kira liman lokaci ya kai liman bai fito ba a kunya kai sallah shi ai me shi ai sallah ba don saboda kai ba saboda a samu sari a kuma samu me zaman lafiya saboda kai ba liman bane wo kai ba liman bane amma an kana cewa wani shiga gobe wani shiga jibi wani shiga kai ba liman bane wo liman ya zo yana fushi da kai amma kai baka san ya me ba ya fushi da kai ba ya sa kai cikin zuciya to botan Allah kuma kai kuma ana sa ka cikin zuciya yayi bai yi ba to shi in sallah in ya kai in liman bai fito ba sha dan karame ko da minti biyar ne in lokaci in ya wuce lokacin sha yi me shi ayi sallah to da safe watakila an ya tambaya liman me yasa liman bai fito ba liman ce ai ban ji dadi bane ai kaza ne ai kaza ne to wanga shine abin da yake yafi amma lokacin manzon Allah nan ba ku isa ku yi sallah ba shi manzo Allah ya me ya fito ko ko shi in ya bada dama ai sallah jama'an nan jana fahimta ko saboda in ba ku mance ba na ba ku labari manzo Allah bayan sallah azafar yana iya dan kwanta ya huta to wani rana manzo Allah bai kwanta ba saboda wani kabila an ce suna nan suna rigima da juna kamar yanda yanzu aka ce ba ku wani nana tashi hankali shi manzo Allah ya je ya shirya su ya fita bayan sallar azhar har la'asar ya kai manzo Allah bai zo ba la'asar na wucewa ana zaune cikin masallaci manzo Allah bai zo ya ba mutane sallah ba yanzu ya za yi lokacin kuma ba lokacin call bane balle a ce za a call annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to Abubakar shi ka ba mu sallah mana sai na Abubakar ya ce shi bai da mai ba mutane sallah da an kama sa mai yace to ai in ba manzon Allah akwai ladanin manzon Allah ai kaga ladabi ko in ba manzon Allah akwai ladanin manzon Allah shi aka je wurin Bilal shi Bilal yace to tunda dai lokaci ya kai hakan ga Abubakar ai shi ka tashi ka ba mu sallah sayyidina Abubakar ya tashi zai bar sallar nan ba don ran shi na so ba don manzon Allah bai zo ba sallallahu alaihi wasallam to manzon Allah ya fara sallah kenan ya samu raka'a biyu shi ga manzon Allah ya bullo to manzon Allah ya zo ne sabai suka kasa yin hankuri shi suna buga hannu da ake buga hannu sayyidina Abubakar shi rasa me ke faruwa ne cikin sallah shi kasa daurewa shi shi ma shi ya juyo shi ga manzon Allah ya zo fa ashara ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi manzon Allah ya ce mai haka ya mai haka ya mai nuni cigaba da sallah shi ya daga hannun shi gaba shi ya shafa shi ya komo baya ya kasa ya ba manzo Allah sallah shi da ya komo baya shi manzo Allah ya shiga gaba manzo Allah ya raka'a biyun shi ya tashi kuma ya kawo raka'a biyu sa'annan kowa ya yi mai ya yi sallama to sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce mai me yasa nace ka ci gaba da sallah ka komo baya yace ai ban iya in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah saboda girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so shi akwai sari sosai jaba na'am sannan mala yace walau kana ta'khiruha afdal lawadaba alai
inda ce jinkirta lokacin sallar lisha shi yafi to da manzo Allah ya lazimta kowal lokaci yana jinkirta sallar lisha amma lokaci kadanne ana iya ma akida ya sallolin da manzo Allah ya mai yayin shi cikin dare sosai ashe wanda yake yafi shine me shine kowane sallah da ya kai shi manzo Allah sai yayi kaman yanda yake da za a yi bujin makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alwallan sallan asuba da shi yayi azhar da shi yayi la'asar da shi yayi magriba da shi yayi isha sayyidina umar ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace naga azhar baka yi alwallah ba manzo Allah yace ina da alwallah ne la'asar baka yi alwallah ba yace ina da alwallah ne magriba baka yi alwallah ba yace ina da alwallah ne isha baka yi alwallah ba yace ina da alwallah ne sheche ya rasulullah shi dai mu ma manya mu ya ka ko sheche eh amma kowane sallah amai alwallah yafi diman nan yana fahimta ko to shi manzo Allah na yi wani abu ne me li bayanil jawaz saboda bayanin an iya ayi haka nan Allah sa mu dace to kaga wayanga su dalilan su kenan amma wazhabal jumhur mafi yawancin malum mafin je ila annal afdal at-takhir abinda yake yafi shine a jinkirta lokacin sallar lisha mustadillina bi hadha al-ahadith as-sahiha al-kathira sun kafa dalilai da hadisai masu yawa wanda yake kuma su ingantattu ne daga cikin wannan hadisai hadisin da mun karanta yanzu amma kaunuhu lam yudawim ala ta'khiriha falam yamnahu min dhalika illa khashyata al-mashaqqa ala al-ma'mumin suma sun kace amma abinda yasa manzo Allah bai dawama ina jinkirta sallah ba komai ya hana manzo Allah ba she dai saboda tsoron wahal da wa'anda yake suna bin shi sallah yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai dawama ina jinkirta sallah ba wa kad akharaha zata layla fa qala innaha la waqtuha laula an ashukka ala ummati manzo Allah ya jinkirta sallah wani dare sai ya ce wa saban shi kun ga karfe 10 da na fito ga da lokacin da yafi dacewa ayi sallah kenan in ba don tsoron kada in wahal da al'umma na ba to shi su suna ganin cewa jinkirta sallah ya me yafi to amma tare da haka wane ne wanda zai iya saura cikin dare sa'an nan zai yi sallar lisha akan haka ra'ayin jumhur ko da yana da karfi amma marjo zamanin munga ra'ayin jumhur ko da yana da karfi zamanin munga ba mu doka mu yi aiki da shi saboda in za mu yi aiki da ra'ayin jumhur mu hana mutane yin sallah jama'a kuna fahimta na ko mutum ya je kwanta ya fito kuma akan haka ga ra'ayin wanda sun ka ce ayi sallar lisha farkon lokacin yayi me kenan yafi mu gare mu kuma yafi ga duniya duk duniya yanzu wannan ra'ayi yayi me yafi babu inda ake jinkirta sallah ina jin misra da razam na wani masallaci guda biyu kawai daga suke da wannan kuma wannan masallaci in ka je sallah goye baka zuwa kuna fahimta na ko saboda an ka lura masallacin mafi yawancin su masu arziki ne arzikin su na aiki suna taimaka ma talakawa gaskiya amma su suna gida ne so shi sallan azafarin su in an kare da sauri 30 minutes la'asarin su haka nan sallan lisha in ka je in cikin azumi ne in za ka yi da lisha da tarawih ina je in ka zo da sauri wurin 11 zuwa 12 idan lokacin tahajjud ya kai in ka je sallan lisha shin an yi tahajjud gaba da sannan ka komo gida to kaga wayannan masallatai ya suna nan kadanne sosai wallahi da ka gane su ka san bayan Allah ne kuna fahimta ko suna taimakawa talakawa da dukiyansu sannan kuma suna bautan Allah fu da me da jikinsu
to irerin wayannan in su in kun dace ko unguwan ku ko masallacin ku kun ya koyi wannan to ala wasala haka malum ma san kafa amma dai wai saboda haka kawai dai liman kawai ba idi bane Allah sa mu dace sannan kuma akwai malami guda kuma shi Dr. Rumaima a cikin Azhar masallacin shi algalami ne zalla wai irin na salaf suke yi kowa za ka gane shi ga wanda an yi sau-sau shi ga manyan asawaki ana fine to wayan gaba kai karaye da su su sun bar duniya baya-baya su inda suke nan so to balarabe don kan shi kuna cikin gida baban shi ya mutu baka sani ba in dai shi dai kana gida ka sani kafin ka dawo an bisa baban kawai in ka ce a wani ashe baba ya rasu baka fani labari ba shi ce ai abin da yake bukata shine addu'a kai mai addu'a kawai Allahumma rahamu to shi in ka zanna da su ka addu'a kan mutuwa ba komai bane a ana shirin mutuwan ne kuna fahimta ko amma mu ba mu shirin mutuwa talaka bai shirin mutuwa mai kudi bai shirin mutuwa malami bai shirin mutuwa kowa bai shirin mutuwa kowa mutuwa na zuwa ne ya girce shi kawai to amma ko wani hali in kana cike ba ka ce mutuwan ya zo bane amma ko da mutuwan ya zo ma kaga da dan sauki Allah ya gyara afanin da muke samu cikin hadisi malam yace annal afdal fil isha at ta'khir abin da yake yafi cikin hadisin gawo abin da yake yafi shine a jinkirta sallar isha amma malam kaji ko ba ga ya kawo kuma koma ba shi ce wa yumna'u min zalika al mashakka amma ana hana jinkirta sallah saboda wahal da mutane kun ga dai kenan ko sa'an annabi malam yace annal mashakka tusabbibu yusra wasuhula fi hadhihi shari'ati samha malam yace wai wahala yana jawo sauki a cikin wanga shari'a tunda dai idan an kabar sallar lisha har karfe 10 ya zama da mutane wahala me ya kamata a yi shi a komo da shi baya saboda wahala yana jawo sauki da shi muke da mutane bayani muka ce idan kana da kudi bank interest da ke kai ba naka bane amma kada ka bar ma arna kuma ka kara musu karfi shi ka karbi shi ka ba wani talaka ba ka ba shi sadaka bane o kuma ba ka ba shi kyauta bane o ka dai ba shi ne amma shi tunda ya ka ba shi wurin shi ka ba shi sadaka ko ka ba shi me ka ba shi kyauta ba ka da lada a wurin malumma amma in yayi maka addu'a ganin daman Allah ya iya me ya karbi addu'a jama'an nan yana fahimta wannan falsafa ko saboda ba hakkin ka bane inda kudin ka ne in ka bayar sadaka kana da ladan me sadaka in kudin ka ne in ka bayar kyauta kana da ladan me kyauta jama'an nan san akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka ko akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka akwai wanda zaka ba shi sadaka akwai wanda zaka ba shi me kyauta wanda zaka ba shi sadaka yakan yi ba cikin yan wayen ka bane ko ba abokin ka ne da yake kai da shi kuna nan kowane lokaci ba ka ba shi sadaka amma wanda yake kai da shi ba irin wannan tsakanin ku dan uwan ka ne abokin ka ne sosai kana ba shi kyauta ne kyautan nan ya fi sadaka lada saboda kyauta yana da abu biyu kyauta kana da ladan kyauta sannan kuma kana da ladan me sadaka a ciki sadaka kuma kana da ladan menene sadaka saboda shi annabi Muhammad bai karban me sadaka amma yana karban me kuna fahimta na manzo Allah yana karban kyauta amma bai karban me bai karban sadaka Allah ya sa mu gane sannan na uku malai ce annahu kad yakunu irtiqabul amal al mafdul awla min al fadil wanganga alama zaka sa mai kad yakunu irtiqabul amal al mafdul awla min al fadil wani lokaci
aikata aikin da yana kasa da daraja yafi da wanda ke da daraja mai yawa. Kuna fahimta na jama'a? Wani lokaci aikin da yake yana kasa da daraja yafi wanda yake yafi shi daraja. Saboda nan ga in mafi yawancin malumma sun ce jinkirta sallar lishashi yafi, amma idan za a jinkirta sallar lishan nan mutane biyu mutane uku za su zo masallaci, amma idan an ka yi shi da sauri mutane goma mutane hamsin sun zo a cikin masallaci, wani kenan yafi. Kuna fahimta ko? Sa'annan na biyu ku gane ko yaya kake wanda ke kasa da kai Allah na iya ba shi abin da kai bai baka ba. Wannan shi ya faru annabi Musa da waliyullahi Hidir. Annabi Musa annabi ne kusan shi ne ogama cikin annabawan Banu Isra'ila, shi ne babban annabi na Banu Isra'ila. So shi aljannai na mutanen annabi Isa da za su ba da labari sun ba da labarin annabi Musa ne, ba su ba da labarin me annabi Isa ba. Wa yusrafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di ba su ce min ba'di Isa ba, sami'na kitaban unzila min ba'di mun ji labarin wani littafin da yake an saukar da shi bayan annabi Musa, bayan at-taura kenan, tare da cewa alkur'ani ya zo bayan menene? Bayan injila ne. To shi annabi Musa shi ne babban annabi na Banu Isra'ila, kuma yana cikin ulul azmi, yana cikin manya-manyan annabawa guda biyar. Amma tare da haka nan wali Allah ya ba shi wal masayin da yake bi mai ba? Bai ba annabi Musa ba cikin wani lokaci kankani. Saboda annabi Musa yana da fahimtar shari'a amma bai da fahimtar abin da suke ce mai hakika a wannan lokaci. Annabi Musa bai san abu kaza ya faru ba, amma Hidir Allah ya nuna mai wa'annan ababa. So shi da annabi Musa ya zo wurin shi ya ce mai hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Shin zai maka dadi ya kai waliyin Allah Hidir in bi ka ka nuna min wani abin da Allah ya nuna maka? She ce in ka bi ni baka iya kai hankuri, saboda abin da za ka gani na ya baka tsoro. Kuma abin da ya gani ai ya ba shi tsoro ko? To shin Hidir ya fi annabi Musa kenan? Wallahi bai taba kama kafan shi, innama Allah ya bashi wani abu ne kankani cikin lokaci kadan, saboda annabi Musa ya san Allah na da ikon yayi abin da ya ga dama duka baki daya. Jama'an nan kana fahimta ko? Lokacin annabi ya mutu ma, annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, sayyidina Usman na zaune, wani ya shigo wurin shi, ashe ba wannan bawan Allah nan a kan hanya ya ga mace, macen ta ba shawa ya kasa daurewa ya dube ta har mani ya fito mai. Ya yi suna ne bai suna ba, amma ya yi abin da yake haramu ko? Zai wuce shi shigo wurin sayyidina Usman, sannan ya wuce ya je gida. Da shigowar shi ne sayyidina Usman ya ce ya kuma kuna shigowa kuma ga alamun zina tare da ku? Shi ce ya a wahyin ba da Rasulullah, ya wahyi kuma ya fara sakowa ne bayan mutuwar manzon Allah? Shi ce la, ba wahyi ba ne, walakin quwwatul firasa, tsoron Allah ina iya barka duba wani abu shi ka faja abu wanga yana iya na faruwa. Saboda shi shega kaman ka nemi shawara wurin babanka, ku ka nemi shawara wurin malaminka, ku ka nemi shawara wurin mutumin kirki, ka ce wani ina son in je Accra gobe, shi ce a da ka bar ran Juma'a ka tafi, ba komai ba ne cewa za ka je gobe nan hankalin shi bai ba,
bai kwanta ba. Wannan yana faruwa, shi wannan ba, shi wannan wani abu daban ne. Ana ce mai musulunci ya ce mai firasa, misali ya ce ittaqu firasal mu'min fa innahu yara bi nurillah, ka ji tsoron maganar mu'mini saboda yana gani ne amma da haske daga Allah. Ba wai kowane lokaci ba ne, amma wani lokaci guda ne kawai shi ka ji wannan ya faru maka cikin rayuwa. Kai da kanka za ka fita, zuciyanka ce maka ayo ka fita, barin yi kaza. In dai akwai alaka tsakanin kai da Allah, to shi ka sa hankali. Allah ya sa mu dace. Sannan malam ya ce annahu kad yakunu irtiqabul amal al mabtul awla min al fadil idha iqtarana bihi ahwalun wa mulabasat, idan wa'insu halayya sun gamu da wannan abin, haka nan mulabasat, mulabasat shine ahwal, mulabasat shine mai ahwal, idan wani hali ya zo ya tare abin da yake za ka yi nan koda ya fi shi ka bar shi, shi ka yi abin da yake ya kasa da shi. To shi sallar lisha in muka ce za mu bar shi cikin dare bai biya muna bukata, amma in muka yi shi farkon lokaci ya fi mai ya fi biya muna bukata. Sa'annan na hudu, kamalu shafaqatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa rahmatihi bi ummati, ga cikan tausan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba don kada in wahal da al'umma na ba, da cikin dare zan ringa fitowa. Me yasa bai fito cikin dare ba? Saboda tausaya wa al'umma. Sannan na biyar, kaunu badin nisa wasbiyan yashhaduna aljama'a ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yara da mata suna zuwa sallah masallacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan na shida, malam yake sarahatu Umar radiyallahu anhu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shine maganan da sayyidina Umar ya iya ya faddi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li idlalihi, maganan da ya farni yayi ne don ya lallashi annabi Muhammadu, ba don ya commandin shi ba. Kun fahimce ni ko? Li idlalihi, saboda lallashin shi. Mai talim ya ce at-tamalluku haram illa fi talabil ilm, lallashi haramu ne shi dai cikin neman ilimi, ka ringa lallashin malaminka. Haka nan yaro kuma a ringa me? A ringa lallashin shi, saboda bukata ya yi me? Bukata ya biya. Sa'annan wasiqatihi min khulqin nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya amince da halayyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda wani ne in ka ce mai sallah ya kai, shine liman kuma ya san lokacin sallah ya kai, ya ce ni za ka ce mai sallah ya kai, ina kwana ne. Kun fahimce ni ko? An faɗi maka magana da yawa. To shi wanda zai ba ku sallah, limamin da zai ba ku sallah, ya kamata ya zama kamil ne, cikakken mutum ne, bai da waɗansu halayya da yake bai dace ba. Saboda ababa da yawa, na farko shugaba ne a wurin ba da sallah, na biyu kuma ana koyi da shi, na uku kuma ya san kamar an faɗi mai magana, dole shi ya yi hankuri. To shi kullum na cewa Imam Malik ya ce wai dan Zainabi ba da sallah, ba ya zage shi ba ne, shege bai ba da sallah, ba wai ya zage shi ba ne, ya sai mai girma ne. Saboda an kai liman ne ran da kai jinkiri, wani ya zage ka, yana ma gudu kan shi kwarai, yana kaza ma, to shi kuma ka zama shege kuma, me zai faɗi kuma? Ana ma rigima rigima abin abin gama, shi ga an faɗi abin da bai kamata a faɗi ba. Allah ya sa mu dace. Sannan banda wannan malam ya ce fi dalilun ala tanbihil aqabir li'ihtimali ghafla aw tahsili fa'ida, malle ce cikin wannan hadisi muna fahimtan cewa ana iya a falkar da babba, saboda yakan yi ya rabkana ko kuwa saboda a samu amfani. Saboda me ya rabkana? Yakan yi liman ya mance ne a samu amfani, saboda ya ce muna a anya a yi sallah da sauri, anya kuma a yi me? Anya kuma a jinkirta sallah.
so shi wanga shine abin da muka karanta cikin shanin sallah duka baki daya hadisan da muka karanta duka ina karantar da mu lokuta ina me na sallah so shi kada mu yi wasa da lokutan sallah wa haratan sallan asuba babu fi shay'in min makruhatis salat mallan yake wai babi ke ga zai ambata wani abu a cikin ababen da yake anki a cikin sallah abin da bai bata sallah amma yana iya rage maka ladan sallah abin da bai bata sallah amma barin shi shi yafi shi abin da mallan zai fadi mana kenan idan ka ce makruh abin da an kake malumin usulul fiqh so da muna da malumin hadisi ma da malumma na usulul fiqh malumin usulul fiqh aikin su su duba ayan nan su ce umurnin da yake yazo ga ina nan na cewa wajibi ne mu yi ko kuwa a umurnin da yake yazo ga mun ya mu yi mun iya me mun iya mu yi ba idza nuriya li salati min yawm aljum'a fas'au ila dhikrillah wa zawal bayt suke nuna mana cewa zuwa sallan jumu'a nan wajibi ne in baka je ba kana da laifi wa zawal bayt ku bar sai da saiwa su suka bar mun ka fahimci cewa lokacin da aka yi kiran sallah na jumu'a in kana sai da saiwa duk abin da ka karbi haramu da kai da burawo duka da yayi ne kun fahimce ne ko amma ai kudin ka ne ko balle masu dunki kafin a ta da kama ai na kare ma ana fahimta ko wanga yana faruwa to su wani malum masu kuma suke fahimta wannan malum me malum usul fiqh sanan zalakum khayrun lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salat aha aywa idza ankara sallah kuma fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah idza ankara sallah kuma kowa kuma kasuwa su suka bar maka fahimci cewa idza ankara sallah ba dole ne a je mai ba amma Allah ya ce a je mai kuna fahimta na su kuma aikin su kenan malumin hadisi kuma aikin su ne hadisin ga manzo Allah bai fari ba hadisin ga ana shakkan shi hadisin ga yana rawa hadisin ga kaza ku fahimce ni wanga duka malumin tafsiri kuma suke bar mu fahimci kamar ayan ga ga abin da Allah ke nufi ya shi to so shi ɗan malamin hadisi da malamin fiqh za su yi gaddama cikin habu in malamin hadisi in yace hadisin doyifi ne to hukunci da malamin hadisi malamin fiqh zai duka ya bata don malamin ga riga ya me malamin hadisi ya riga ya ture shi kuna fahimta na ko sa'annan idan malamin hadisi yace hadisi sahihi ne she malamin fiqh yazo yana fidda hukunce hukunce ciki she malamin hadisi zai ce a hukuncin da aka fitin ga bai yi ba she shi malamin hadisi shi a kore shi a ce nan gaba gidan ka bane kai ma kowa da aikin shi to shi kaga mun je mun yi karatun ga duka kowa da abin da ya sani o kowa da abin da yake yasa shi dai Allah na yi wani kyauta ya san wani ya san wani ya san wani ko ya san wani abu kankan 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 ciki wani ko ya ta muku barna haka rayuwar yake amma wani lokacin ka kwatar da hankalinka to shi malumin usulul fiqh wurin su idan ka ce makruh ke ce huwa ma yusabu tarikuhu wa la yu'aqabu fa'iluhu shine abin da yake wanda ya bar shi Allah na bashi lada amma idan ka yi shi ba a baka laifi amma in ka bar shi ana baka me ana baka lada menene kwatancin shi ya ayyuhal ladhina amanu la tasalu an ashya in tubdu lakum tasuku mutum ya zamna kawai ya iya tambaya an yi tambaya wa haka ga an shiga cikin gidanka ba to kaga Allah ya ce ku bar yin wannan amma in mutum ya yi wannan ai ba ya yi laifi ba ne amma bari shi ya yi me shi ya fi kun fahimce ni ko mutum ne boli na jin shi za a yi sallah shi kun ya fi ya yi me ya samu sallan jama'a to yanzu zai bi sallan jama'a nan ne ko za shi ya yi bolin nan ne
kuna fahimta nako je kai boli ka samu kwanciyar hankali kika zo kai me ka bi sallah amma in ka zo ka bi sallah sallan yayi me yayi shaka cire me makru abinci ne an ka kawo an aje abinci shi kuma za a yi sallah kai kuma malam kana nan kana hajje mi yau to ka je kai sallah ko ka ci abinci irin wayannan shi ake magana shi to amma tare da haka nan malama sun ajiye mu ne inda ya kamata mu yi duka baki da ya ku duba wa makruhatus salat mal yace ababan da an kaki a cikin sallah ashiya'u wayansu ababa ne takhillu bikamaliha tana rage cikan sallah wala tabtulha amma bata sallah sam amma ta rage maka me ladan sallah yanzu da ka ce Allahu akbar shi ka fara tunawa da kudin da ke wanda ke bin su bashi kaga wanga yana rage maka ladan sallah ne wo amma bayana bata maka me bane sallah bane wani ma shi har abin ya kai zuwa kabli ko ya kai zuwa ga me zuwa gabadi wayan ga ababa su suna rage ladan sallah ne wani kaga ana sallah shi kai haka wani kaga yayi haka sallah bai bata ba amma ladan sallah yayi me ya rage amma an ka juya haka automatic sallah yayi me ya bata wayan ga baba yana buƙatar muna fahimtan sosai wani ana sallah shi kai haka ba duwan sama duban sama ina rage maka ladan sallah ka duba inda zaka sujjada ko ka duba gabanka haka ba dole ne ka ringa duban inda zaka yi sujjada ba gabanka dai dole ka duba shi to shi kai ke da zabi in ma kana duba gaba haka ko kana duba me inda ke sallah Allahumma sai dai wanda ke gabanka ya sa riga mai design to bai kamata kana duba ba shi ka ringa duba inda ke sallah kar ka zo kana riji kuma abin da ke kan rigan kuma in God we trust ai ba kun yi bane ma ka zana ba ba wani ko in God me ko menene ba zana wa kan riga ina gaba so shi in rigan kan akwai na kuma ya kamata ina ta gaba ne ba ta me ba saboda kar ka sa da mutane tashwish kar ka ringa jan hankalin mutane cikin sallah wayan ga ba duka ya kamata mun san shi to shi kai ka kai abinda kai yin ga kai kana ganin ba komai bane wani na shi fato ne mutum ma ne kai kuma naka kuma ba haka bane amma kai naka kai ma an zana wani abu ne ko duka abinda kai ga duka bai dace cikin shari'a ba to so shi mallan ya ce muna wai wayannan ababa suna rage ladan sallah ne amma ba suna ba sallah bane wayya kaseewa suna da yawa zakar muallif minha ma yatadammanuhu hadhan alhadithani malace amma malamin da ya zana wanga litafi ya ambaci muna abu guda biyu ne wanda hadisin ga ya kunshe shi amma suna da yawa so shi nace maka juye yana bata sal yana rage ladan sallah susa so shi in gafto aiki injin ka na kai yi wanka sannan kai sallah amma ka shigo za ka yi sallah kana ta susa yana rage maka khushu Allah kuma ce kad aflal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashun ana son nasuwa sosai cikin sallah al hadith al 50 hadisi na 50 an Aisha radhiyallahu anha an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala idha uqimatis salat وهدر العشاء فابدأوا بالعشاء وعن ابن عمر نحوه نانا عائشة ترويتو حديثنغا عبد الله بن عمر ما شي ما يرويتو إن وانغا حديثي حديث إمام البخاري يا رويتو إمام مسلم ما يا رويتو دقى النبي محمد صلى الله عليه وسلم منذ الله صلى الله عليه وسلم يا شيء إذا أقيمت الصلاة
idan an ka tada ikaman salla an ka tada ikama ko an kai kiran salla wa hada al asha kuma ga abincin barance an kawo sallar isha kenan ko al asha shine abincin barance sallar isha kuma shi me al isha idza uqimat as salat idan an kata da iqama na yin salla ko idan an kai kiran salla wa hada al asha sa'annan kuma ga abincin marance an kawo manzo Allah yace fabda'u bil asha ku fara da abincin barancin nan in kun kare shi ku yi sallar isha kada ka zo ka bari hankalinka na cikin abinci sannan ku yana wurin me yana wurin yin salla amma tare da haka malum masu yi bayani kamar yadda za ku faje malum yace amfani za mu samu hadisin ga anna tu'ama wa sharaba abinci da abin sha idza hadara waqtu salat idan an ka kawo su lokacin yin salla quddima alaiha za fara cin abincin ne ma lam yadik waqtuha matakan lokacin salla bai kunci ba in dai ko lokacin salla yayi kunci soran ka da lokacin salla ya wuce to fa tuqaddamu ala ayyat hal to an fara yin salla sannan a zo ame a ci abinci amma ba ko wani abinci ba wani lokaci yunwa na iya kai da mutum inda ya kai to lokacin dole shi kai me shi ga ci abinci amma dai irin normal yunwa dai hakan ga dai ga ayin kiran sallah shi kake zaka fara cin abinci wai ayi hadisin Buhari da Muslim suka rawaito Aisha ta rawaito a ba haka yake yi ba ana fahimta ko aiwa mala yake zawil hadis sawa'un akana mutajan lit'am aw ghairu mutaj mala yake wai hadisin dai zahirin shi da karanta kaga cewa kana bukatan abincin wo mana yunwa na jin ka wo ko yunwa bai jin ka wo ai ka sa ko wani lokaci ba yunwa na jin ka bane amma ka ci abinci don ya kai lokacin je kuma ta kai me ka ci abinci wai in ka duba hadisin yana ce muna idan an kawo abinci lokacin sallah yunwa na jin ka wo yunwa bai jin ka wo ka bar sallah kai me ka ci abinci zahirin hadisin kenan amma malam yace lakin qayyadahu kathirun min al-ulama bil haja amma mafi yawancin malaman sanin hadisi sun kewaye wannan hadisin nan da cewa idan mutum na cikin bukatan abinci yana jin yunwa ana fahimta ko in dai mutum na jin yunwa shi an ka kawo abinci sannan kuma ga sallah to ya gabatar da cin abincin ya bar sallah in ya kare shi yayi me sai ya tashi yayi sallah in ya samu raka'a ɗaya ne alhamdulillah amma bai samu raka'a ɗaya ba ya zo shi kawai dai yayi sallah shi dai yafi duk lokacin yafi samun nasuwa malam yake akhadha min al-illa allati fahimuha min maqsad ash-shari malam yake wai wanga duka an fahimce shi ne daga illa na fahimtan shari'an annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaman usul fiqh kenan wanda muka ce musu ulama ul maqasid ash-shari'a ulama maqasid ash-shari'a malaman ne dake muna bayanin abinda shari'a ke nufi me manzon Allah ke nufi da idan an kawo abinci sa'an lokacin sallah ya kai kai da yake ba malamin shari'a ba kace shi kace abinci mana malamin shari'a ya ce a'a akwai abin nufi yakan yi mutun na jin yunwa ne shi manzo Allah ya fadi haka nan to shi in dai kana jin yunwa ne ka fara da abincin sannan ai me ai sallah jama'an nan jana fahimta ko aiwa sannan na uku anna hudura ta'ama lil mutaj ilai udhrun fi tarkil jama'a kawo abinci
ga wanda ke jin yunwa to babban uzuri ne da zai bari ya bar sallan jama'a kana jin yunwa an ga kawo maka abinci zai sallan jama'a to babban uzuri ne akan ka ka bar sallan jama'a nan ka ci abinci saboda yakan yi kafin a kare sallan ma yakan yi mutu ya yanke jiki yayi me ya fadi wa hafatan wanda ke da uzuri na ciwo me osa akwai lokaci wani lokacin ba ya ci abincin ba ya zama me ya zama mai damuwa to gashi an tada ikama kuma cikin ya kiya karka ce wai zaka je kai sallah wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima ka kashi kanku in ka yaka nan she ka yanke jiki ka fadi ko ka mutu ka kashi kanka a cikin shari'a to shi musulunci sauki ne la yukallifu allahu nafsan illa wus'aha na'am ala alla yaj'al waqta at-ta'am huwa waqtu as-salati da'iman wa 'adatan mustamirra kaga mallan ya ce kuma wai amma kada mutun ya bari ya zamo lokacin cin abincin shi shine lokacin sallah kakan yadda kuma ya zamo haka da kuna fahimta jama'a lokacin cin abincin ka da ka aje kana cin abinci shi kuma ya dace kuma lokacin me sallah kaka bari ya zamo maka haka nan in ya zama maka haka nan kuma ka shiga cikin haƙƙin shari'a so shi in kafin a yi sallah da 1 hour ne za ka ci abinci ko 30 minutes ne wannan batunka ne in bayan sallah ne da 30 minutes ne batunka ne amma ya kan iya ya faru yunwa ne ya ji ka ba lokacin cin abincinka ba ne amma yunwa ne mai ya ji ka wannan darura ya kama ka abinda mallan ke son ya faɗi muna kenan sannan na hudu أن الخشوع وترك الشواغل مطلوب في الصلاة ليهدو القلب للمناجات ما ليكي سورون الله شين سامو النسوة وترك الشواغل دبر دو أبند ذي جا هنك لموتون مطلوب في الصلاة أنا سويش أجكين صلى سوشي مزا من مالكية آدر مو يكي إذا أتيت إلى الصلاة ففرق قلبك من الدنيا وما فيها إذا أنك ضوين صلى زوجي أنك ككك بيشي قبر الدنيا يجدك أبندك يجكين دنيا كشغل دواندك يصلى سبو دشي سبو دا زوجي أنك يسا وند سوا سبو شي أنا بكات متن يبر دو أبند ذي جاهن كلينش أجكين صلى ليهدو القلب للمناجات saboda ya hadaroto da zuciyar shi yana sallar nan ya bar zuciyar shi na tare da shi lil munajat saboda zai gana da Allah kiman nan yana fahimta ko wanga shine abin da ake nufi da wannan Allah ya sa mu dace na ji lokaci ya kai ko lokaci bai kai wa sauran minti biyar kar mu shiga kuma wanga hadisi ya kuma ja muna lokaci so shi hadisin na farko kenan hadisin na biyu shi ma irin bayanin da zai muna kenan amma mun bar shi sabon satin Allah ya su ya yadda sannan mu shiga cikin lokutan da yake an hana yin sallah saboda muna iya muna sallah wani lokaci kaga mutum ya shiga masallaci yana sallar nafila kaga lokacin da yake bai kamata ya yi sallar nafila bane amma shi kuma ba ya sani bane wanga loka yana faruwa cikin matattaran mu Allah sa mu dace to shi zamu aje karatu nan ga wannan da wani tambaya da ya biyo mun iya mu amsa tambaya sannan mu ci gaba da abin da zamu yi mun kuma babu tambaya ko shi mai addu'a matashin Allah ya kai mu sabon sati rabbana atina wa alaikum assalam Hey. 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 Hey.
الله يرفع من أسيري. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.